Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci barkanmu da sake kasancewa da ni a cikin YouTube channel ina mai suna Gidan Kuɗi TVC inda nake kawo muku bayanai dangane da jami'o'i da polytechnics da suke kasar Italiya, yanayin yadda mutum zai nemi admission da kuma yadda mutum zai zo har ya zo ya kawo ga fara karatu a cikin wannan kasar Italiya. Idan ba ku manta ba a cikin videos da muka fara saki mun fara kawo bayanai dangane da scholarship ta yadda mutum zai nemi wannan scholarship din ya apply successfully har ya samu, wanda wannan scholarship din muna sa ran cewa shine wanda zai taimaka wa mutum wajen inda mutum zai tafiyar da al'amuran financial problems nashi na dangane da karatun da yake yi. So a bidiyon da ya gabata mun saki inda muka yi bayani akan takaddu da ake buƙatar mutum ya mallaka kafin ma a ce ga mutum ya kawo ga yayi apply na wannan scholarship din da ake samarwa. Yau insha Allah za mu yi magana dangane da yadda mutum zai yi ya apply wannan scholarship din. Ku biyo ni domin gani a cikin screen dina yadda zan yi bayani ɗaya bayan ɗaya. Za ku zo ku rubuta website din inda za ku shiga ku yi registration na apply na scholarship din, shine edisu.piemonte.it shine website din. Sai ku shiga, kuna shiga zai kawo ku wannan page din. Yana kawo ku wannan page din sai ku je sai ku danna inda aka rubuta servizio online, sai ku click na kan shi. Kuna yin click na kan shi zai kawo ku wannan waje inda aka rubuta borsa di studio posto letto restorazioni, sai ku click na kan shi. Kuna yin click na kan shi zai kawo ku wannan shafin. Tunda ba ku da access da website din, yanzu ne kuke so ku registration, sai ku zo nan inda aka rubuta registrazione, sai ku click na kan shi. Kuna yin click na kan shi zai kawo ku wannan shafin. Yana kawo ku wannan shafin sai ku zo nan ƙasa sai ku zo inda aka rubuta Operazo Visione, sai ku click na kan shi. Kuna yin click na kan shi zai koma bakin dot tsakiyar shi. Idan kuka click na kan shi sai ku zo nan inda aka rubuta Avanti, sai ku click a wajen. Kuna yin click a wajen zai kawo ku wannan shafin. Da farko za su tambaye ku code tax ɗinku, tunda ku ba ku da code tax ɗinku. Duk wani wanda yake zaune a Italy yana da code tax. To tunda yanzu ku ba ku da code tax sai ku zo ku yi requesting na code tax. Sai ku zo nan wajen inda aka yi question mark din nan, sai ku click din shi. In kuka yi click din shi zai bude muku wannan page. Yana bude muku wannan page sai ku zo kan wannan link din, sai ku click akan wannan link din codice fiscale. Kuna yin click akan shi sai ku zo nan wajen sai ku rubuta sunan mahaifi wanda yake sanin kenan. Muƙaddara cewa sunan mahaifin shi Ahmad, muƙaddara kuma sunan shi Tanko. Idan mace ce ko namiji, muƙaddara cewa namiji ne. Idan mace ce F, idan namiji ne kuma M. Nan wajen shi kuma logo di nashi sai ku rubuta Nigeria. Idan kuka rubuta Nigeria shi wannan provincia ba ruwanku da shi. Muƙaddara cewa an haife shi 1 ga watan January 1990. So wannan su ne information da za ku saka. Kuna yin saka sai ku zo nan inda aka rubuta calcula, sai ku clicking akan inda aka rubuta calcula din. Kuna yin clicking zai kawo ku nan, wannan shine code tax din. Kada ku manta cognome shine surname, nome kuma shine suna. Kenan sunan mahaifin shi Ahmad, sunan shi Tanko. Sai ku yi copy din shi ko kuma ku rubuta. Idan kuna so ku yi copy din ne kawai ba rubuta za ku yi ba, sai ku zo nan ƙasa inda aka rubuta copia. Za ku zo nan ƙasa inda aka rubuta copia sai ku yi clicking akan shi, shine zai muku copy din wannan tax code din. Kuna danna shi in yaso sai ku dawo pejin baya. Kuna dawowa pejin baya sai ku zo sai ku yi pasting
na wannan tax code ɗin da kuka yi copy. A nan sai ku rubuta surname, mun ce surname ɗin shi shine Ahmad. Muka ce sunan shi kuma Tanko. Sai mu sa cewa namiji ne. Nan wajen provincia di nascita sai ku nemi inda aka rubuta outside Italy, tunda ba a cikin Italy aka haife mutum ba, sai ku rubuta outside Italy. Nan wajen kuma sai ku rubuta Nigeria. Kuna rubuta Nigeria sai ku yi clicking akan option ɗin da ya nuna muku Nigeria. Sai ku zo nan sai ku rubuta shekarun haihuwa. Kada ku manta a fiscal code mu rubuta 1st January 1990. Sai mu je sai mu nemo 1st January 1990. Gashi nan ya fito. Sannan wajen sai ku rubuta email address ɗinku. Kuna rubuta email address ɗinku, muƙaddara cewa ni email address ɗin shi kenan wannan. Kuna rubuta email address ɗinku, sai ku zo nan wajen inda aka rubuta cittadinanza, kai ɗan wace ƙasa ne, sai ka zo sai ka zaɓi Nigeria. Misali idan a Nigeria, idan mutum yana da citizenship na Nigeria kenan, sai ka nemi Nigeria. In kuma citizenship wata ƙasa ne sai ka nema. Nan wajen sai ka zaɓi password. Password ɗinka kada ya ƙasa da harfa 8, sannan kuma kada ya wuce harfa 10. Sannan kuma ana so ya zama alphanumeric ne password ɗin. Sai mu rubuta mishi password ɗin shi. Don muka rubuta password ɗin, za ku ga muƙaddara cewa password ɗin shi shine Nigeria. Mu rubuta Nigeria 1. Kun gani wannan shine alphanumeric saboda akwai alphabet kuma sannan akwai lamba. Sai mu zo sai kuma repeating password ɗin, shine inda yake confirming. Wancan na farko da ka rubuta zai zama iri ɗaya da wannan na biyu da kuka rubuta. Sai ku zo nan ƙasa inda aka rubuta salva e continua, sai ku yi clicking akan shi. Kuna yin clicking akan shi zai ce muku nan confirm email address. Wancan email address ɗin da kuka rubuta da farko shi za ku kuma ɗorawa a nan wajen. Kuna ɗora shi a wajen. Kuna ɗora shi a wajen shi kenan kun gama aikin da za ku yi. Kada ku manta email address ɗin da kuka yi amfani da shi a farko shine za ku rubuta shi a nan, saboda za su turo muku da link ko kuma code. Sai ku yi clicking salva e continua a nan wajen. Suna turo muku salva e continua, kana yin salva e continua sai ka je sai ka controlling email ɗinka, sai ka duba email ɗinka me aka turo maka a ciki. Sai ku zo kan email address ɗinku, ku zo ku buɗe inbox ɗinku. Kuna buɗe inbox ɗinku za ku ga saƙo ya zo muku ta wannan no reply at Edisu Piemonte. Sai ku yi clicking akan shi domin ku buɗe. So kuna buɗe shi za ku ga wannan nambobin, misali kamar irin wannan nambobin da aka turo muku. To wayannan nambobin su ne za su zama cewa username ɗinku kenan. Sai ku yi copy ɗinsu. Idan kuka yi copy ɗinsu sai ku koma kan website ɗin Edisu ɗin. Kuna koma kan website ɗin sai ku dawo nan wajen inda aka rubuta service online, sai ku yi clicking akan shi. Kuna clicking akan shi sai ku kuma dawowa nan wajen inda aka rubuta Borsa di Studio, sai ku yi clicking akan shi. Kuna yin clicking akan shi sai ku dawo, sai ku zo nan wajen, sai ku zo sai ku yi pasting wannan lambobin da suka turo muku. Sai ku yi pasting wannan lambobin da suka turo muku a wajen. Sai nan kada ku manta password ɗin da kuka yi amfani da shi lokacin da kuka yi registration ɗin da za su turo muku wannan username ɗin, shi za ku saka. So kada ku manta shi. Kada ku manta shi, kuna saka password ɗin
sai ku dawo sai ku yi clicking. Kun gani nan, kuna yin clicking to zai buɗe muku wannan shafin. So a wannan shafin a nan za ku je ku yi registration ɗinku gabaki ɗaya yadda kuke so. So yanzu abin da mutum zai yi shine za ka duba ka gani shin a scholarship ɗin da za ka nema na kuɗi ne kaɗai kake so a baka, ko kuma a'a kana so a baka ne standard. Standard shine wanda za a baka wajen kwana a hostel kenan, hostel ɗin makaranta da kuma rabin kuɗinka. Mun ce scholarship da ake bada euro 5,200. To idan scholarship ɗin da ka nema standard ne zai zama cewa 2,500 makaranta za su rike saboda kuɗin hostel da suka baka, sai su baka cika ragowar 2,500 ɗinka. So idan kuma a'a scholarship ɗin kaɗai kake so ka nema to duk dai za ka iya yi. Duk koma ne kake so za ka yi. In kuka zo nan wajen sai ku zo sai ku yi clicking. Bayan kun saka username ɗin da suka turo muku da password ɗin da kuka zaɓa lokacin da kuke registration ɗin nan, sai ku zo nan wajen sai ku zo sai ku yi clicking. Kuna yin clicking a kan shi, nan wajen yana tambayar ku, kun ga nan a cikin wannan ɗinku babu komai, sai ku yi clicking a nan wajen inda aka rubuta compiler. Kuna danna compiler a nan wajen shikenan zai kawo ku nan wajen. Yana kawo ku nan wajen sai ku rubuta nan primo anno, tun da shekarar farko ne kuke, sai ku clicking akan wannan na farkon. Kuna yin clicking akan wannan na farkon shikenan zai zo sai ku zo nan tipo di beneficio. Idan standard kake bukata a nan za ka zaɓa. Idan standard kake bukata, standard shine kamar yadda na faɗa cewa za a baka ɗaki a hostel. Ɗakin nan ba kai kaɗai ba ne ba a ciki. Kada mutum ya ce ya zaɓi hostel kuma ya zo an bashi ba shi kaɗai ba ne ba a ciki. Kuma sannan ma probability na samun ɗaki a hostel ga wanda yake ba ɗan ƙasa ba ko kuma ba a cikin ƙasar yake ba, za mu iya cewa 15% ne. Kenan babu possibility ɗin cewa mutum ma zai iya samun hostel. So abin da ya fi dacewa da mutum ya yi shine ya zo nan inda aka rubuta Borsa di Studio kaɗai, wanda ya zama na cewa mutum kuɗin zai nema, alabashi mutum ya kama haya a waje, sai ka yi clicking a nan wajen. Kana yin clicking akan wannan na biyu ɗin sai ka dawo nan autorizzo edisu, sai ka yi clicking akan shi. Kuna yin clicking akan shi sai ku zo nan ƙasa inda aka rubuta salva e continua, sai ku yi clicking akan salva e continua. Kuna yin clicking akan salva e continua, kun ga automatically tunda kun yi registration din nan na farko, to automatically website din yayi detecting username ɗinku da komai da komai. Ka kun ga nan ya cike automatically surname, name, sex, that is gender, provincia di stato, outside Italy, Nigeria da sauransu. So nan wajen idan mutum yana da disability, kamar idan mutum gurgu ne yana da wata nakasa, sai ka rubuta percentage ɗin da kake ganin nakasar ka ta kai. Idan mutum kamar yana da gurguntaka, to amma gurguntakar tashi ba ta hana shi wasu abubuwa, sai ya duba ya gani percentage nawa ne na wannan gurguntakar tashi sai ya saka. So misali mu ce Tanko Ahmad ba shi da wata nakasa a tattare da shi, sai mu bar shi nan wajen a 0. So nan wajen ba sai kun cike shi ba, saboda me? Saboda nan wajen an tanaje shi ne kadai ga waɗanda ba 'yan ƙasa ba ne ba, amma kuma suna da takaddun zama a cikin ƙasar, already suna zaune a ƙasar Italy kenan. To ba sai kun cike nan wajen ba kenan. Sai ku zo nan wajen inda aka rubuta salva e continua, sai ku yi clicking akan inda aka rubuta salva e continua. Kuna yin clicking akan shi a specificare dove reside la famiglia. Ok, a nan wajen mun manta, a nan wajen za ku yi clicking cewa za ku yi rubuta a inda family ɗinku, iyayenku suke da zama. Misali mu ce iyayen Tanko Ahmad a Najeriya suke da zaune, sai ku yi clicking a nan wajen
sai ku zo sai ku nemo inda aka rubuta Nigeria, sai mu nemo inda aka rubuta Nigeria, sai mu clicking a nan inda aka rubuta Nigeria, sai mu koma nan wajen mu rubuta salva e continua. Muna yin salva e continua, mun ga nan wajen ku riƙa lura da wannan arrow ɗin nan na sama, residenza. So nan yana tambayar a inda mutum yake da zaune. A inda mutum yake da zaune, provincia di residenza, sai mu je mu nemo outside Italy inda mutum yake zaune, sai ka shiga nan wajen, sai ku shiga nan wajen ku nemo inda aka rubuta outside Italy kamar yadda kuka gani a nan wajen, sai mutum sai ya clicking. Kuna yin clicking ɗin shi comune di residenza. Nan wajen ya rubuta ƙasar da yake zaune, Nigeria. Mutum ya nemo Nigeria, sai clicking akan Nigeria. Kana yin clicking akan Nigeria, sai ka zo nan sai ka rubuta address ɗinka da kake da shi a Nigeria. Misali mu rubuta ya wadatar, mu rubuta 'yan mata gari, rijiyar lemo, nan lambar gida nan wajen 360, lambar gida nan wajen numero civico shine lambar gida da mutum zai saka. Idan ma baka san lambar gidan ba, kawai sai kai clicking akan wannan tick din, shine yake nuna cewa baka san lambar gidan ba. Amma mu kaddara cewa ma mutum ya san lambar gidan, sai kawai sai ku danna, sai ku rubuta lambar gida. Misali to lambar waya, ana so mutum ya rubuta lambar wayar shi. Lambar wayar da kake amfani da ita, misali mu ci 080 misali 33162706 misali wannan mutum sai saka lambar wayar shi. Idan kana da wata lambar waya ta biyu ma, ita ma sai ka zo sai ka saka ta, misali mu ce 0801658 misali kenan. Sai ku zo nan provincia di domicilio. Wannan provincia di domicilio, sai mutum sai mu kuma dawowa nan mu nemo inda aka rubuta outside Italy, sai mutum sai rubuta outside Italy inda mutum yake zaune da zama a halin yanzu kenan, sai mutum sai rubuta outside Italy. Comune di residenza, sai mutum ya rubuta Nigeria again. A nan wajen ma sai mutum sai rubuta Nigeria, sai ka zo nan ku yi clicking a nan inda aka rubuta wannan. Sai mutum ya kuma zuwa ya rubuta wannan 360, misali ya rubuta address 'yan mata, nan sai ka zo ka rubuta lambar waya. Mu duba mu gani nan presso ɗin nan me take nufi. Presso ɗin nan ta ce if your name is not displayed on the inbox. Kaga kenan idan akwai wani ɗan ƙararrawa ko kuma a ƙofar gida, wasu a nan misali aka rubuta sunan mutumin da yake zaune a gidan. So nan idan kamar an tura da wasiƙa a wajen ko kuma menene, to mutum ya kamata a ce ya rubuta sunan shi a nan wajen. To misali sai mu ce ai Tanko shine yake wannan registration ɗin, sai mu rubuta Tanko. Kuna rubuta Tanko, kun gama da wannan registration ɗin. Clicking da aka rubuta salva e continua, sai ku yi clicking akan salva e continua. Kun gani wannan arrow ɗin ya kuma yin gaba kenan. To a nan dati scolastici, a nan information suke nema na dangane da karatun mutum. Kenan applying ɗin da mutum yake so, makarantar da mutum yake so ya yi applying. Misali mu ce mutum yana so ya yi applying ne a University of Turin. Kun ga nan inda aka rubuta Università degli Studi di Torino. Misali kenan a ce mutum University of Turin yake so ya yi applying, kawai sai kai clicking akai. Kana yi clicking akan tipo di corso, type of wani irin course kake so kai applying akan shi. Mutum zai zo nan inda aka rubuta
seleziona tipo del corso, sai kai selecting wani irin course ne, first degree ne ko kuma masters ne ko kuma a PhD ne. Sai ka zo nan idan misali a ce first degree ne sai ku yi clicking a nan first degree laureate kenan. To kuna yin clicking akan wannan sai ku zo nan ku rubuta type of course, wani irin course mutum ya sunan course ɗin da mutum yake so ya yi. Misali sai mu ce mutum yana so zai yi law ne. So idan mutum law zai yi wanda yake a turanci ne, kun ga ana da global law and transnational legal studies, sai kai clicking akan shi. Kana yin clicking akan shi automatically zai fito department jurisprudenza kenan, department of law. So Turin na automatically yayi wannan. Idan part time mutum yake so yayi applying sai ku clicking anan waje, idan full time mutum yake so applying sai mutum ya clicking anan. Kenan akwai full time akwai part time. So mu kaddara cewa Tanko Ahmad yana so ya applying a full time ne, shine zai zo yi clicking akan wannan bakin inda aka rubuta Imperium. Kawai sai mutum sai ya zo nan wajen inda aka rubuta Salva e Continua. Kana danna Salva e Continua shikenan zai buɗo maka shafi na gaba. Wannan shafin na gaba kiɗe kada mutum ya damu kanshi akan ciki wannan shafin gaba kiɗa. Sai mutum sai ya zo inda aka rubuta Salva e Continua, kawai sai kai saving sai kai continua. Kana yin solving kai continua sai ka zo nan ƙasa inda aka sai ku zo nan ƙasa inda aka rubuta wani dichiaro di aver letto, sai mutum ya click har sai ya koma baki, sai kawai sai mutum ya zo nan inda aka rubuta Salva e Continua, sai mutum ya clicking inda aka rubuta Salva e Continua. Okay, to anan shafin studente indipendente. Me ake nufi da studente indipendente? Idan kuka yi clicking a nan wajen za ku ga inda aka rubuta studente indipendente, ga da turanci nan idan mutum yana so ya karanta da turanci, contact your local registrar. To tunda mutum already ba ita ne ke balatana a ce yana yin aiki yana kasuwanci ne da sauransu, to mutum ba kasuwanci yake yi ba. To a nan wajen congiuntivo separato legalmente divorciato, sai mutum sai ya clicking a nan inda aka rubuta nessuno din nan. Sai mutum sai ya rubuta sai mutum ya clicking inda aka rubuta nessuno. Nan wajen ma sai mutum ya duba ya gani, nan wajen mutum yawanci ba a da wannan, idan kamar military ne mutum ko kuma mutum maraya ne, idan kai maraya ne za ka yi clicking a nan wajen. Idan kai maraya ne za ka yi clicking a nan wajen, amma mu kaddara cewa mutum ba maraya ba ne ba, amma idan maraya ne kai za ka yi clicking a nan wajen. Idan kungiyar addini ce take ɗaukar ɗawainiyar karatunka za ka yi clicking a nan wajen. Idan military ne kai za ka yi clicking a nan wajen. Idan misali a ce daga detention center, kamar daga prison mutum ya fito kuma yake so applying, sai mutum sai ya clicking a nan wajen. Idan kuma a wani community benefit kake sai ka clicking a nan wajen. Idan nan wajen kuma idan mutum suka ce di possedere certificato di estraneità economica e effettiva da parte di uno o entrambi. Idan mutum yana ɗauke da certificate na wanda yake nuna income ɗin mahaifan shi, sai clicking a nan wajen. Misali bara mu duba da turanci me suka ce a wajen. Sai suka ce in case you do not have any connection with one of both your parents and this situation is certified by a social service assigned to your case, you have a verdict issued by the competent court that establishes the financial and emotional extraneousness, then you are allowed to request for elaboration of your ISE Universitario Verificato without having to include the parents at issues or both parents. In order to prove such condition, the certificate or verdict that establish the financial and emotional extraneousness of parents no longer cohabitant with the student as described above must be attached here. Please prefer. Okay. Nan wajen tunda mutum yana yin amfani a wajen inda mutum zai yi amfani da konsula, mutum ya yi presenting a wannan kenan, to sai mutum sai zo sai clicking a nan wajen
kana yin clicking a nan wajen sai ka rubuce kai zo nan wajen kai clicking accetto e sottoscritto. Wanda farko kai clicking nessuno, na biyu kuma ka zo nan non mi trovo, na uku kuma ka zo nan inda aka rubuta accetto, sai ku zo nan ƙasa inda aka rubuta salva e continua sai ku clicking akan shi. Kuna yin clicking a nan inda aka yi salva e continua sai ku zo nan wajen ana tambaya ku cewa family ɗinku a ina suke a zaune. Famiglia internamente residente in Italia, ai duk family ɗina suna zaune a Italy ne. Ko kuma a'a na biyu, famiglia residente in parte in Italia in parte all'estero, a'a wasu suna zaune a Italy ne wasu kuma suna zaune a wata ƙasar. Famiglia residente internamente all'estero, wannan na biyun shi mutum zai cike, wanda yake nuna cewa kenan dukkan family ɗin shi ba a zaune suke a ƙasar Italiya ba. Sai mutum kawai sai ya clicking a nan wajen, sai kai kana yin clicking akan accetto din nan sai ka zo nan inda aka rubuta salva e continua sai mutum sai ya clicking a inda aka rubuta salva e continua. To a nan wajen idan ba ku manta ba mun ce mutum zai je yi consular document sannan kuma mutum zai yi ise. So idan mutum zai duba situation na a ise din shi, non possedo ancora attestazioni, sai mu clicking mu kaddara cewa mutum har yanzu bai riga da yayi ise din ba, sai mutum sai clicking a nan wajen. Kana yin clicking a nan wajen sai mutum sai zo nan accetto e scrivo. Nan wajen suka ce idan mutum bai taɓa karɓar borsa da studio ba sai mutum sai zo nan sai clicking, misali sai mu saka 0 a nan tunda mutum bai taɓa samun scholarship na wannan edisu ɗin ba, sai mutum sai zo sai clicking salva e continua. Kana yin salva e continua nan zai nuna maka zai nuna maka wasu informations, alabashi sai ka zo nan ka yi confirming. Idan ka yi confirming a nan wajen tipo di documento, wani irin document kake so ka yi applying da shi, passport kake da shi sai ka yi clicking a nan wajen da aka rubuta passport. Kana yin clicking a nan wajen da aka rubuta passport sai nan wajen sai ka zo ka rubuta lambar passport ɗinka. Muƙaddara cewa lambar passport ɗin Tanko Ahmad RT 56713F shine lambar passport ɗin Tanko Ahmad. Lokacin da zai yi expire, muƙaddara cewa passport ɗin shi zai expire 2027 misali cewa zai expire 1 ga watan January 2027 passport ɗin shi. Sai mu zo nan livello, idan wannan ɗinka na farko ne, degree ɗinka na farko ne sai kai clicking a nan wajen. Idan ya zama na cewa bai yi applying a wata university ɗin ba sai kuma yin clicking a nan wajen, amma idan ka san kai applying a wata university ɗin ba za ka yi clicking a wannan wajen ba. Amma idan ka san ba kai applying a wata university ɗin ba, makaddara cewa Tanko ma ya yi applying a wata university ɗin amma kuma yana so ya nuna nan cewa bai yi applying a wata university ɗin ba, kawai sai mutum ya clicking a nan wajen. Dinon mutum Tanko Ahmad bai samu wani scholarship daga wata makarantar ba sai ya clicking a nan wajen. Sai nan wajen nan suna so ka yi declaring cewa ka tabbatar da cewa nan gaba za su yi controlling in datas ɗin mutum su gani datas ɗin da mutum ya saka ya yi daidai ko kuma a bai daidai ba, sai ka yi clicking a nan na accepting cewa ku yi controlling ɗin data. Nan ma sai ku zo sai ku yi accepting. Kuna yin accepting nan wajen ku bar shi a no, sai ku zo nan inda aka rubuta salva e continua sai ku yi clicking akan inda aka rubuta salva e continua. To a nan wajen sai ku zo nan wajen sai ku yi clicking salva. Muƙaddara cewa Tanko Ahmad ya yi registration ɗin shi kuma ya tabbatar da cewa duka information ɗin da ya saka sun shiga daidai, kawai sai ya clicking a nan salva definitiva. Ya yi clicking akan salva definitiva.
stamper mode idan mutum yana so ya stamper ya printing din wannan din shi, sai mutum sai ya clicking a nan wajen. Kana yin clicking a nan wajen shine nan wajen ya zo sai ya nuna maka, kana yin clicking wannan shine yake nuna maka cewa duka abin da ka rubuta ka yi completing din shi, shine zai nuna maka wannan abin da ya nuna maka. Kawai in ka ga dama sai ka zo sai ka yi printing din kayanka. Kana yin printing din kayanka shikenan ka gama da registration na wannan Bursa The Studio ɗin kenan. To sai ka zo nan bayan ka je ka yi stamping, ka yi printing na wannan takardar, wannan idan ka zo ka yi printing na wannan takardar ka fito da ita, za ka zo za ka yi signing a nan wajen. Idan ka fito da takardar kenan sai ka zo sai ka yi signing a nan wajen. Kana yin signing a nan wajen sai ka dawo kan website ɗinka. Ba dole bane ba sai a rana guda. Misali a ce yau na yi komai da komai, na gama, amma ban yi printing ba, kawai zan iya fita. Ranar da na je na yi printing na dawo, kawai ina zuwa zan saka username ɗina da password ɗina. Zan saka username ɗina da password ɗina ne kawai in yi login. Ina yin login zai kawo ni nan wajen. Yana kawo ni nan wajen sai in danna nan wajen visualiza la domanda. Ina yin clicking akan visualiza la domanda, zai taho da ni nan wajen inda wannan page din na ƙarshe da na rubuta password da sauransu da wani ne. Kawai sai mutum sai ya zo na inda aka rubuta continue sai ya clicking akan shi. Kun ga ya dawo da mu wannan shafin. To bayan ka je ka yi printing din wannan takardar ka dawo, kawai kana zuwa nan wajen sai ka yi uploading din wannan file din da kai printing din shi. Kana yin uploading din wannan file din da kai printing din shi, kawai sai ku saka ta nan wajen. Suka ce ka ɗaukan musu hoto, kenan mutum ya je ya scanning na hoton passport ɗin da ya rubuta information ɗin passport ɗin shi a baya. Sai ka rubuta sai ka yi printing ka yi scanning gaban passport ɗin inda yake nuna tambarin Najeriya, bangon passport ɗin da kuma inda yake ɗauke da information ɗin mutum, inda aka rubuta suna da address ɗin mutum da sauransu. Sai kawai sai mutum sai ya zo sai uploading ɗin shi a nan wajen. Misali mu ce muna da passport ɗin, kawai kana yin uploading ɗin shi shikenan. Sai clicking a nan wajen inda aka rubuta transmitting, kawai yana yin transmitting shikenan sai ya kawo shi wannan paging. Yana kawo shi wannan paging ba ka zaɓi cewa shin kana so ka yi finalizing, kana so ka tura wannan saƙon na scholarship ɗin yanzu ko kuma a'a sai an jima, sai wani lokaci nan gaba. Idan ka ce sai wani lokaci nan gaba sai kai clicking akan nan wajen. Idan kuma ka ce a'a yanzu kake so sai kai clicking a nan wajen. To makaddara cewa Tanko Ahmad ba yanzu yake so yi transmitting ba, kawai sai yi clicking akan wannan na biyun, sai yi clicking akan continue. So kana yin clicking akan wannan na biyun to zai dawo da kai nan. Bayan ya dawo wani lokaci ko wata rana yana so ya gama transmitting din shi, kawai sai yi clicking a nan wajen. Kana yin clicking a nan wajen za su kuma tambayar ka ne shin kana so kai transmitting din shi yanzu ko kuma sai wani lokaci. Mukaddara cewa Tanko Ahmad ya gama finalizing cewa komai, kawai sai ya danna continue. Yana danna continue sai suka ce i dati che hai inserito sono stati presi in carico del sistema informatico EDISU. Suka ce yanzu ka riga da ka tura komai da komai kuma ka tura requesting, don haka yanzu duka information ɗin da ka tura sun tafi can wajen center ɗin. In kuka duba sai za ku ga cewa nan wajen komai da komai ya canja. Kun ga ai ɗazu guda biyu ne, yanzu kuma ya koma har guda 4. Idan kana so ka yi modifying
information ɗin da ka rubuta sai kai clicking akan nan wajen. A nan wajen za ka yi uploading duk wasu documents da kake zama, duk wani abubuwa da kake so kai canja kamar residence, dati disability, protection international dati. So idan kana so kai canja wani information a nan wajen, to nan wajen za ka zo kai clicking akan wani abu da kake so sai kai canja information ɗin da kake so ka canja a nan wajen. So muƙaddara cewa da mun ce Tanko Ahmad yana so ne kawai a bashi kuɗi, amma yanzu kuma sai canja ra'ayi yana so a bashi hadda hostel. Kawai sai clicking a nan wajen sai ka zaɓa idan kana so si, idan baka so no. To kana yin wannan abin ka tabbatar da cewa komai da komai naka ya yi daidai, shikenan ka gama da wannan registration ɗin. Kawai sai ka fito sai kai log out. Shikenan kai ka riga ka gama, yanzu kawai kana jiran amsa. Idan ka koma kan email address ɗinka, za ka ga cewa su ADC sun turo maka da message. A cikin message ɗin da suka turo maka sai suka ce please find and attach your acquisition data via web. Suka ce a jikin wannan email ɗinka in ka duba nan ƙasa za ka ga duka wani information da ka ciccike da sauransu da za su turo maka da shi. Ka gan shi nan, kun gan su nan wajen, duka wani abu da ka ciccike da sauransu. So wannan shine yake nuna maka cewa ka gama da registration na wannan Bursa the Studio din. Wannan kenan. Kamar yadda kuka gani a cikin screen din da muka nuna, mun nuna step by step ta yadda mutum zai samu yayi apply na wannan scholarship din. Insha Allahu a cikin video na gaba duk abin da ya zama na cewa ba mu bayanin shi ba, za mu zo mu kuma yin bayanin shi. Sannan kada ku manta cewa duk wani abu wanda ya shige muku duhu za ku iya yi mun commenting ku ce ga abin da ya shige muku duhu. Insha Allah ni kuma zan zo in yi bayani dangane da shi domin ganin cewa mutum bai shiga cikin duhu ba. Da wannan nake ce muku ku yi kokari ku yi sharing wannan videos zuwa 'yan uwa da abokanan arziki domin su ma su amfana da wannan gajiya da kowa yake ci. Ku yi subscribing, ku yi liking da kuma ku yi comment. Kamar yadda kuka sani, Gidan Kuɗi TVC shine YouTube channel nawa. Da haka nake muku barka da wannan lokaci, sai kuma mun haɗu a video na gaba. Ma'assalam.